Assalamu alaikum mutanen duka, kamar da kun sani gani da baturen Hausa mun zo mu yi maka sabon video ga kamera na gaba nan gane ha. Assalamu alaikum mutanen duka, kuna lafiya ya harkoki ya kwana biyu dai. To muna yi sabon video yanzu, mun san da ya dade saboda ya dade mun yi video. Ya dade da yawa saboda muna da aiki, kamar bamu da lokacin jiyawa mu yi video. Ko da muna gani mutane da yawa suna aika mun video, suna aika mun message suke kun dade ba ku video ba, kun dade ba ku video ba. Mun so mu yi kamar shak samedi mu yi sabon video guda in muna da lokaci, amma wata rana weekend bamu da lokaci saboda weekend kadai ne mu duka muna gida, saboda shine bamu da dama mu yi sabon video kullum da kullum. Amma ko da kuna gani hakan ga kun gani idon baturen Hausa ya gaji da yawa, ya fito da aiki. Na gaji ko? Ya fito da aiki tun setar tun karhe bakwai ne ina tashi di wurin aiki, sai ina zuwa karhe 5 kama wajen lasar, no yanzu wajen maghrib ne yanzu. Karhe 5 di setar shine ina zuwa gida, sai tun haka na gaji. Saboda shine kun gani ba kullum ne muna da lokaci mu yi muku sabon video ba, kamar da mun shirya muku yau shine muna so mu hada muku da mun samu shi ya samu mutane sun yi message da yawa, mutane sun ce kasashen da yawa cikin duniya da mutane suna tunani wani kasa ne na zamna ka samu aiki. To wasu sun yi correct, mun samu aiki, na samu aiki Egypt, alhamdulillah, masha Allah, tubarkala, na samu aikin Egypt. Sai ni da Salamatu da Yusuf da Salim inshallah zamu tai mu zamna Egypt wanga vacance August inshallah zamu zamna Cairo Egypt inshallah. Sai can ne zan yi aiki karanta suwa inshallah. Sai shekara biyu ne zamu zamna tukuna, sai yana yawa muna iya karama shekara biyu tukuna. Ba mu sani ba tukuna, amma ya samu aiki contrat 2 ans ne, ya samu aiki contrat can kenan, saboda shine muke mu zo ku yi ku tunani wani kasa ne ya samu aiki. Wasu sun ce Egypt, wasu sun ce Niger, wasu sun ce Ghana. Da gaskiya Arabi Saudit ma da yawa sun ce Arabi Saudit. Da gaskiya mun so mu samu aiki Niger, amma bai samu ba saboda ban samu ba Niger. Ba nan ga neman masu karantar suwa. Akwai su da suna Ghana bai samu ba saboda wasu abu. Amma na ji dadi da yawa Egypt, na ji dadi alhamdulillah. Muna nan ga extra da yawa mutum Egypt. Kasan ko mutum yana so, Allah ne yana yi da su da mutum, ko ba haka ba. Allah ya bani aiki kenan dole muna biyo shi. To Allah ya san dai da shi ne wurin da ya kamata mu zamna tukuna. Kenan muna so ku yi munu roƙon Allah da ya ba mu aiki, ya samu gani kasa Egypt lafiya, mu kare kwantaran mu lafiya. Kuma muna da fans da yawa Egypt, alhamdulillah, ina yi muku godiya saboda akwai su da yawa cikin Egypt da tun da ne suna yi mini message, suna yi mini sako su hara mini kaka Egypt yake. Na gode da su sosai, ina yi muku fatal alkhairi. Kuma na san mutane suna yi tunani menene tanti ne za ta yi. Na san wasu mutane suna yi fansai da saboda ban mu hodi da na yi lissahi wani ne yana zuwa Egypt, na ce ni da Salamatu da Yusuf da Salim tanti ne yana kuma Niger. Tanti ne yana kare lisai inshallah ya samu diploma, sai ya ti yana kuma Niger. Yana kuma Niger ya sai da me? In sai da masa da sala. Da ruwan sani. Kaka yi wasa haka saboda innanka shine aiki na da, shine ina na ya koya mini da. Kenan kaka gani da ka ta ka sai da fari masa, ne na sai da fari masa. Duka aiki yana yi na sai da ake sarwa, na sai da dambu, na sai da komai da ruwan sanyi ma na sai da. Ni na sai da fiya wata, koi, dambu, doya. Sai bari in hara muku wani abu bis pewata ko da na zo Niger ko na hari, sai ba ma gane menene yara suna hori, suna ci pewata. Wasu suna hori da sauri, ba su ma ce kuma ba ma san na hari, ba ma san menene suna nan ga hori ba. Sai suna ce
suna ba su ma hadi sanu wasu yara suna yi shi da sauri su ce piyota ashe pure water ne saboda Nigeria ne ana ce pure water ruwa da yayi pure ruwa da yayi tsafta sai pure water shine ana nan hadi sai wasu yara suna ban dariya ashe suna ce piyota ba ma gane ba sai baka gane ba ko mana kenan kamar abin da mun hadi shine magana da muna hadi ba mu kare bisin maganan tanti yana zamna nan ga yayi karatun shi in Allah ya ba shi tanti yana kare lisai wanga ane inshallah wanga vacance inshallah ya samu diploma alhamdulillah mun gode ma Allah sai yana taya yi karatu university inshallah yayi karatu university yayi ya koyo wasu abu can ta yi sa da Immigration. yana sai karatu tukuna yana sai karatu français koko kama affaire international ko affaire no ba affaire international ba étranger kare ba affaire international yana so yayi international work kama aiki ONG ko wani abu kuma da Allah ya bata alhamdulillah to amma mutanen Egypt ku shirya dai muna nan zuwa insha Allah in Allah ya yarda in mun zo Egypt muna yi babban fete ne ha insha Allah in Allah ya gwada mu ne muna yi amfita duka fani in mu yi babban fete mu yi shakatawa ido na ba bis portable ka ba bis ido da ido kaman da wasu fan suna hadi da kaman suna da community Hausawa suna da community da yawa cikin Egypt da suna yi harkoki da juna kenan sai mu duka ashe muna iya gaisuwa to ba da hannu ba saboda harkar corona amma muna iya gaisuwa na corona mu duka insha Allah sai mutum mu shashaye cafe ma yin nake so to akwai kudu kuna iya cafe kenan mun zo dai mu hada muku da muna koma Egypt insha Allah muna koma Africa muna kuma Africa na Egypt inshallah in Africa ya karbe mu da kyau ba mu koma zuwa America amma muna zo mu yi visit kadai après muna komawa amma dai ba mu san dai menene Allah yana kawo muna in Allah ya gani wata rana ya kamata mu koma America muna biyo shi in mun gani da Allah yana so mu zamna Niger ko Ghana ko Senegal ko Arabi Saudi ko wani wurin da Allah ya bani aiki alhamdulillah zan biyo shi inshallah shi na dole ne Allah ya san komi Allah ya zaba mu hanya in biyo Allah ya zaba mu hanya mai kyau Allah ya ba mu hankuri Allah ya gwar mana hanya da ya kamata mu dauke Allah ya ba mu zaman lafiya zaman lafiya inshallah to mutane da sun ke Egypt kunki saboda kunke Egypt gaskiya Egypt ne muna ta ba Niger ba yana yawa cikin lokaci muna iya samun aiki mu zamna Niger to assalamu alaikum kuma na so in ce kai mu kare na so in ce ma wasu mutane na gani wasu mutane suna yi partage wanga video in mu suna aika da juna na gode sosai wallahi wanga yana taimake mu da yawa mutane suna gani video in mu mun gode sosai suna yi partage da yawa thank you so much and have a good day Ismail ina gaida ka Ismail siya ina gaida ka kwarai Ismail Chicago Hadiza Canada yana Chicago mutum gani ka Ismail Balkisa Canada Balkisa Canada muna gaida muna gaida ku duka muna gaida duka fan mu da ko ina suke France America, Libya, Nigeria, Arabi Saudit, mutane Makka akwai da yawa, masha Allah. Da ina kuma? Wuri da yawa, Sudan, akwai da yawa, Sudan. Ba mu iya hodi. Ba mu iya lisai duka, mun gode sosai, saboda ku ne, saboda mutane da suna yi partage su aika video wangama. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na so in yi filme tantire. Assalamu alaikum.